Assalamu alaikum yan gidan shugaba labbaikum, yan gidan zuljuji da sallama ta na zuwa gare ku, na kuce waken ku mai masifar san ku kadai na fahimta masu girman da ba shi da geji, ta rike kaunar ku a duniya babu ranar canji, ku kuce mini caji ban gani ba na ji, jin ku shi da jina kuma gani na ga ku zai kare, tafiya ta duka cikin ku ne gunku zana na tare, ban gyadar ku na bare duhu ya zan jure, duniya ta ku ne lahira ta gunku na santa, yanda duk kuka so ku yi mun kawai haka na fi bukata, ya iyalan binta masu ba da wadata, masu faranta ruhin shugaba duniya da kiyama, wanda duk ya sake kuma jingina ta ina zai kama, dole zai yi nadama duniya da kiyama. Rabu baya son maƙiyinku ko ɗan uban wane ne, a taba ku aje aljanna ya sun hakan ƙarya ne, matsayin ku daban ne wabin nema ne, kadayar akan ku ta sauka na sha faɗawa kaunu, babin da ya kai ƙaunar ku duk ayyukan addinu, ya cikar imanu abin gani da idanu, rabbana ya yi ma duniya ne saboda musu ku salati ko sallah musan ba kamar kaunar ku, rabbana na san ku shugaba kakan ku, wanda ma ke san ku ba ya yi wa kansa ne wallahi, wanda ma ya sake ku ba ya yi wa kansa ba wani sharhi, sai jima a jikin shi lafiya da daren shi, wanda annabi ce so su mutane su zo su tsane su, in ka furta kana san su a ce ba ka san sahaban su, dan sabida bar su ce a kau da butun su, to amma mu billahi azim za mu dinga fadar su, za mu furta Aliyu Hassan Husaini zuwa 'ya'yansu har gaban makiyansu, rayuwa muka ba su mu ba sai manzon Allah da Maula Ali da Zara, Alhassan da Husaini da Zainaba da ku muke ta gadara, gashi mun musu zarra inda mun yi dabara, rabbana kai mun shaida kan san su fadu mazara, rayuwa fansa muka ba su har hidima muka kara, mai waya 'yan Zara gashi yau mun dora, babu wanda ya kai mu faɗe shi wallahi sai kula fawo, manar masan da Husaini 'ya'ya a gunzara'u, mun mai shada'u shugabar hawa'u, suna ashara ku ne ma'aiki ya ba mu wasiya, inda da haka ne to ku kadai za mu yi wa biyayya, ku mu kai wa walaya babu nuna kiyayya, ku kula mu a imma cikin kulawar da rabu ya ba ku saka mu cikin mabiyan ku dan shugaba kakan ku, ki tare rabon ku kuma ku bar mana ku, zan tsaya ba zan huta ba sai na bugo ta gabanta, dan mu ƙara sanar da alam gidan Fadima da diyanta, kuma su ƙara fahimta ni ku sai na faranta, ya Imamu Aliyu da san ku ne za mu je gun Allah, ga ga manzon Allah ta ya zan biki la wakala, Fadima alƙibla alhamdulillah Allah, rabu ƙara salati gun ma'aiki kasa a halinsa, rabu sa da sahabbai wanda suka taimaki a halinsa, masu san 'ya'yansa har da jikokinsa, sai da mabu Zainal Gifari daga zan fara, zan kira Ammar kuma har da Salmanu gobe na ƙara, ga Bilal na jera Adamai gunzara, duk abin da Imam Hassan ya so dole ne zan furta, ba ni kallon wane da wance shi ɗai nake fuskanta, gaida kai ɗan binta san kushi na fahimta, ya Imam Hussein shahid labbarka jikan nura, dan Maula alɗaga umman mu faɗi mazara, baba so da ziyara haramin allura, Zainaba mabaraci ne ya zo gungu masu wadata,
ga kazami na a gaban ki Zainab ki kau da kazanta dan mukamin binta rayuwar mu kuseta ashirin Fadima anan nike so na dan da saya da'irar ahbabu batuli ce da'irar soyayya gashi mun yi walaya mun mun yi biyayya la ilaha illallah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah